muradi na zuciyata a riƙin ya mama aya muradi na rubina ka sai da alo a gargadari a kai gidan ku ya mama gidan ku nike ya umina ku yarda ku kai ni ya mama ina cibiyar ku yaushe gani mai rauni ne yake nema a yarda na zo a yi mana kori ya mama ina a tarkace ruhina ku yarda mu gana mama har girma ya cika ne a cikin wuta komi tunanin kice na gano ya mama cikin wuta kowa a rarshona a yarda ya umina wani girma ta gaban isa cikin wuta kowa ya umina a yarda a kai mu ya mama kiran ku nake a ba mama a ba mu ke mama ku ba mu da nemo mu bayan ku ku ba mu ku kai mu ya ku ba mu abin da ku zato bai yi zaton za ku ba mu ya mama muna tafiyar ku ku yarda mu. Idan na gaba ko ni sai ku ina ciya idan yayin ɗaya ina kuke ya mama ina kuke ne ku ne ku ina kuke yi ina gaba ɗaya ina kuke ne na kasa gane kuwa ya kudu ina nema to ina zanje na samu muradin ruhina to kai na samu yawon ku ne muradina ina tafiya yaushe ne zanayi na tsayyar kuwai kan tafi mai duka tunani kun zarfe a yarda na